Ke yake aure na ne ko ni nake auren ki? A'a kai kake aure na. Ni nake auren ki? To dole ne ki haƙura in kin ga za ki iya zama. Idan kin ga ba za ki iya zama ba da baibayi na miki ba kuma ba kike na kafa miki ba. To bari in gaya ma. Aure sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Duk iya macen da aka daura mata igiya aka je aka tara shaidu aka biya sadaki shine mahimmancin aure. An daura mata da baibayi, an daura mata an sa mata tike. To dan haka ka sa min tike, ka sa min da baibayi, hakkina da yake kanka dole kuma in nema. Kuma idan mace ta ga mijinta zai tafi ya bata dole ta dawo da shi hanya. Ina da kai hanya ne akan sunnan ma'aiki domin karka ina son ka ba a nan duniya ba har lahira, so nake makomar ka ya zama mai kyau. Ko mata biyu kai zan so ka kyautata musu ka ba su hakkin su daidai. Ke yar gidan kala waye, yar gidan rawa'u waye? Ni yar gidan kala dare ne, rawa'u ka ta kore. Daidai na kirke kuma yawo ba ma fasa ba. Ban fara ba ma. Yanzu kika fara gani daidai ne yanzu. To ni kuma wa'azi yanzu na fara yi sai na gaya ma hanyar Allah. Dole kuma in nushe ka hanya in gaya maka in ka tafi za ka bata domin raye sunnan ma'aikin Allah. To ni kuma yanzu na daura dan ba. To yanzu na daura dan ba. Na yawon. Saboda ka zama bai zama. To me yawo magulmaci ne, me yawo maye ne, me yawo mazina.